bai ce sai an kwana 7 ba, bai ce kuma sai an kwana 40 ba. Abinda Allah ya ce kawai wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. saboda haka abinda Allah ya ce shine kullum kai sallah kai ma mamacinka addu'a, sallah 5. Kaga shi in ka bari sai kai kwana 40 lokacin da kai bid'a kenan, ko ba haka bane? Kullum ai yanzu ne masu karanta Muhammadu basharun walaysa kal bashari bal huquqi bayan hajji, kawai an hada suna ne da mutum. Allah bai mana izini ba, Allah bai mana labana ba kan mutum annabi sai shekara ɗaya yayi, wannan babu kyau. Sai maulidi ne sai shekara ne ka tuna annabi, tuna wada da baka tuna annabi ba sai ka tuna wa babanka ko mamanka. In ka tuna su baka ga annabi a cikin su ba to baka tuna annabi ba. Ai don kakka manta da annabi ne aka shar'anta maka kiran sallah, sai ka ce kai dai kake sallah sai a ce to zo kai sallah, sai ka yi kama. Za ka kira annabi ko ba za ka kira ba? Sai ka ce a ai mace ne ba, an ce ba sai ta yi kama, sai a ce to ta yi sallah. Za ta yi tahiyya ko ba za ta yi ba? Za ta kira annabi ko ba za ta kira ba? Saboda haka babu maganar mantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kullu aka ganka wato ma'ana willat naka gaba ɗaya abin da ke cikin ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma murnan maulidin da muke yi saboda samuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam murna ne na mu tunatar da junan mu, kawai mu junan mu barka da murna da kuma irin abin da Allah ya bana. Allah fa saboda ya girma annabi duk inda zai faɗi annabi a matsayin bawa sai ya faɗi cewa bayi su san na yi musu alkhairi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, sai ce mene wala ne Allah yi wajen. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Kaga sai da ya maka shi godiya saboda ya ba annabi littafi. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai da ya tsarkake kansa don ya faɗi da Isra'i da Mi'raji ga Allah. Kuma yace mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum musu abin da za su ji su yi bakin ciki ba. Abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da yawa, amma a ƙarshe sai kowane musulmi ya tsaya ya duba zai manzo Allah akan abu guda 3. Abu ne magana za a yi, ba wani magana mai giki kamar alƙur'ani. Na wani yare aka saukar da shi? Na wani yare aka saukar da shi? Ɗaya kenan. Na biyu, wannan mutumin Allah ya ɗauki rayuwarsa an rufe shi a kabari, za a tambaye shi a kabari, amma in an je kabarin da wani yare ba a tambaye shi da menene. Har yara ka a Hausa suna karin magana, in ka cuce shi sai ya ce na baka da Allah, za ka faɗa da larabci. Ko ba ka jin larabci ka je kabari sai kai larabci. Me yasa ake tambaya a larabci? Ai ba larabci ne farkon yare ba, kuma ya sani ba larabci, abin da ba larabe ba ne. Yaren da ya fi ƙarfi a cikin laraba, a cikin annabawa shine amrananci da saryananci, su suka fi ƙarfi. Amma ainihin yaren annabi Muhammadu annabi Adamu ba saryananci bane, ba amrananci bane, wani abu da ajizuni ne ko ne wani abu haka, su da shine su da yaren annabi Adamu, duk da shi suke magana. Amma a lahira kuma bayan kabari mun samu biko da wani yare Allah zai magana da al'umma, da wani yare za a yi hisabi. Da larabci za a yi, wanda bai isa ka san girma annabi ba. Kuma me yasa aka yi haka? Don a nuna maka yaren manzon Allah. Shi da kawai Allah ya ije wa'annan. A tambaye ka a kabari da larabci, ka karanta alqur'ani da larabci, ka je rana kai magana da larabci. Wane ne balarabi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka yan uwa, Allah ya kara mana son annabi Muhammadu. Allah ya saka ma waɗanda suka shirya waɗannan taro, ko da dai ba sa ma neman addu'a da bukatar addu'a. Duk wanda ya shirya taron maulidi manzo Allah bai bukatar addu'an kowa. In kai masa addu'a kai ka kai ma addu'a, kai za ka rubuta. Ga ƴan uwa ne su taso Kaduna, Kano, wurare daban-daban ne ta saboda halartar wannan taro na maulidi, ba wai don halartar taron wato addu'a 40 kawai ba. Shi taron 40 ya ci addu'a, ya ci albarkar taron manzo Allah sallallahu